A inda muka tsaya, mun tsaya inda ake tambayar Indo me yasa ta tsani maza kuma me yasa take dukansu. Indo bata ce komai ba. Haka manyan ƙauyen nan suka yanke hukuncin sallamar Indo, kowa ya koma gida. Yanzu za mu ci gaba. Dukkanin mutanen ƙauye sun yi mamakin jin wannan abin. Sannan sun kasance cikin jimamin menene abin da zai faru gaba. A lokacin da sarki ya dawo cikin masarautar, sarkin ya yi mamakin ganin ɗansa cikin jini. Hakan ya fusata sarki, yake tambaya cikin fushi, waye wannan mai zarrar da zai iya dukan ɗana? Haka ya faɗa cikin fushi. Bayan sarkin sun tsorata, saboda gaba ɗayansu sun san Indo ce, ba wanda yake da zarrar dukan ɗan sarki a garin, face Indo. Cikin gaggawa da ɓacin rai, sarki ya bada umarnin a kawo Indo cikin masarauta. Zancen Indo ya bazu cikin ƙauyen nan. Kowa gudu yake ya shiga masarauta domin ganin meye abin da zai faru. Suna son ganin ta yaya Indo za ta amsa wa sarki tambayoyinsa. Harabar masarautan ta cika da ilahirin 'yan ƙauyen nan. Kowa na jiran ya ga Indo ta ƙaraso. Lokacin da Indo ta ƙaraso masarautan, ta shigo cikin harabar masarautan, kanta a sama ba tare da ta ji wani ɗarɗar ba. Kowa da kowa ya bi Indo da kallo, suna mamakin ganin ko tsoro ba ta ji. Amma ita Indo ko a jikinta, ta zo ta tsaya a gaban sarki, ta tsare shi da ido, kamar yadda ta yi wa tsofaffin ƙauyensu da suka kira ta. Sarki yana zaune akan kujeransa, ya kalli Indo cikin ɓacin rai, ya ce mata, me yasa kika daki ɗana? Muryar sarkin sai da ta karaɗe kafatanin harabar masarautan, amma Indo ko a jikinta. A nan ma Indo bata ce komai ba, amma idananta cike suke da fushi da kuma abin tausayi. Yi magana mana, sarkin ya ƙara faɗa a fusace. Haka dai Indo bata ƙara cewa komai ba. Zuciyar Indo ta koma bugawa da sauri. Kafatanin 'yan ƙauyen kowa ya kasa kunne yana sauraron me Indo za ta faɗa, amma har kawo yanzu Indo ta ƙi furta komai. Sarkin nan ya ci gaba da cewa, me yasa za ki shiru? Na tambaye ki, biki bani amsa ba. Har kawo yanzu Indo ta yi shiru, kai ka ce dutse ce. Ta ƙi bayyana wa kowa sirrin abin da yasa take yin haka. Duka mutanen ƙauye suna ta ƙus. Me yasa Indo ta ƙi faɗa? Amma ba wanda ya san me yasa. Saboda Indo ta yi ƙoƙarin ɓoye sirrikanta a can ƙarƙashin zuciyanta. Sarkin nan ya ƙara fusata, cikin fushi ya ƙara tambayanta, dan me yasa zaki daki ɗana? Ki yi magana yanzu ko kuma ki karɓi hukunci. Nan take abin da yake cikin zuciyar Indo ta ji cewa ya kamata ta bayyana shi. A nan ne inda mutane suka yi mamakin ganin yadda Indo idan ta ya ciko da hawaye. Nan da nan hawaye ya rufe fuskar Indo. Muryarta ta fara rawa yayin da ta zo za ta yi magana. Indo ta ce, babana, wanda shine mutumin da ya kamata a ce yana kare mu, shine sanadiyar faruwan hakan. Muryarta cikin rawa take faɗa. 'Yan ƙauyen suka murmatso kusa, suka zazzauna domin jin abin da Indo take